A rantse da Allah wannan zarcin abu biyu zai maka amfani. Na farko maganin ƙarfe ne, na biyu zarci ne. Amma zan ba ku shi akan siga biyu ce. Duk wanda ka jarraba game da haka na rantse da Allah za ka yi nasara. Babu wani al'amari da zai taso maka kai. Wannan inda za ka riƙe hannun mutum sai ya ji kamar za ka fasa masa gashi. Sirri ne wannan, sirrin maza ne. Amma wannan sirri ne rantsatsen sirri wanda yana da kyau ka mallake shi. In dai kana yawo a doron ƙasa kai ba mamaci bane to ka daure ka mallaki wannan sirrin. Kuma zai taimaka maka wajen maganin ƙarfe ne, sannan kuma zarci ne. Malam ka tsala lafiyar kama kawai arziki ne. Idan ka ƙi ka tashi ka tsaya to wasu za su tsaya maka, za a tsaya a kanka. Shi wannan sirrin maganin ƙarfe ne sadidan. Za ka nemi maganin ƙarfe ka tsare jikinka ba don komai ba sai don gudun saɓani da gudun ɓacin rana. Yaro ƙarami zai ƙwace maka waya, yaro ƙarami zai maka barazana, yara ƙananu za su hana ka bin wuri, yara ƙananu za su iya maka raunin da baka taɓa tunani za a yi maka ba a rayuwa. Za ka iya tsintan kanka a cikin kowane irin riski. Kar ka damu da cewar kai baka hayaniya, baka zuwa wurin hayaniya, baka shiga saboda kaza. A rayuwar in dai ɗa namiji ne kai, kana yawo ko kazuwar garinku kake zuwa, to ya zama dole ka tashi ka nemi sirrin da za ka tsaya wa kanka. Gaskiya shi wannan sirrin yana taimakawa mutuƙa. Na rantse da Allah wannan in dai maganin ƙarfe kake nema, to wannan ya ti hari zuƙuha ragadan ɗin, ya ti hari zuƙuha ragadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma zarci ne. Bari mu ba ku ita a waje ta sarrafi guda biyu. Zarci ne kuma maganin ƙarfe ne. Bari mu fara warware muku ta inda ta zama maganin ƙarfe. Abin da ake ga waɗanda suke buƙatar wannan sirrin su yi amfani da shi ma'ana wajen kariya ya zama musu maganin ƙarfe, to ga abin da za su yi. Na farko za su samu garin kargo. An san kargo, ko ka sassaƙo ka shanya ka daka da turmin ƙarfe, ko ka je ka siyo zallan garin shi a kasuwa wajen masu magani ana siyarwa. A ɗeba maka garin kargo. An san garin kargo ko? To banda garin kargo, sa'an nan kuma sai a ɗeba maka baƙin magani ko baƙin gadali. Baƙin gadali mafi yawanci mun ce masa baƙin gadali. Shi ma garin magani ne baƙi haka zaki gan shi ko zaka gan shi. Namiji ko na mace kowa zai iya yin wannan sirrin. Idan aka ɗeba maka shi in ka dawo sai ka rubuta ya ti hari zuƙuwa ragadan ƙafa 7 daban, nan 7 daban, nan 7 daban. 7 ɗaya wanka za ka yi da ita, 7 ɗaya sha za ka yi. Ka samu kwana 7. 7 sau 7 kan 7 kwana 7. Tsakani na da Allah wannan sirrin in dai akan magana da ƙarfe ne, ko ka samu ka tsare lafiyar jikinka daga kariyar wani sharrin ƙarfe ko wani sanda, na rantse da Allah babu abin da zai taɓa ka wannan sirrin. Shi ma haka ana yin sa. In mutum bai gane ba kuma zai iya magana don ya buƙace shi ma ya nemi nashi in ba zai iya haɗawa ba. An fahimta? Ya ti hari zuƙuha ragadan. Nan 7, nan 7, nan 7, 7 kan 7 kwana 7. An fahimta? Idan ka zo shi ne za ka rubuta ko za ki sa a rubuta miki ƙafa 7 daban, sai a sake yin wani 7 a wani allo daban. 7 ɗin farko idan aka wanke ta, ana ɗebo baƙin gadalin nan, sai ki ɗebo ruwa a rabin botiki. Wannan rubutun sai ki zuba shi a cikin wancan ruwan. Wannan baƙin gadalin sai ki watsa a cikin wannan rubutu na botiki da zaki wanka da shi. Sai ki jira ya samu minti 5 ko 10 sai a shiga da shi ko ban ɗaki ko wani fili. In ban ɗaki ne to a tabbatar an wanke ban ɗakin. Idan kuma wani fili ne ko wani kango ko wani ɗaki ko wani guri ko tsakar gida, duka yayi laba'asa. Sai ai bismillah ai wankan magani. Kowa ya sanya ake wankan magani shine akan shi sa shi a wadace ne a jiki da kofi ba tare da an sa soso da sabulu ba. Abu na biyu kuma, idan ka buƙaci kamar cewar shi kana son sa fannin zarci ne, in ka daki bishiya kafin wani lokaci bishiyar ta yi tsawa ko ta ƙone ko wani abu makamancin haka, ko kuma kana buƙata kai ba mai rigima ba ne amma duk wanda ya taso ma in ka riƙe shi ya ji kamar ƙashin shi zai fashe, ko in ka maru mutum da gayya kana cikin fushi ya faɗi ko kuma ya fita hayyacinsa, duk wani abu da zaka taɓa shi ya zamana ya canja daga launinsa, wannan shine asalin zarcin da zaka yi. Na farko idan aka tashi a rubuta maka sirrin, kamar in kai ba in ɗan damba ne wanda yake son duka faɗi, to ya rubuta a jikin baƙar takarda. Ina fata a tsaya a fahimci sirrin da kyau. Kar mutum ya ta kira ne yana cewa ya kaza ba tare da ya tsaya ya saurari bidiyo har ƙarshe ba. Idan aka rubuta shi, in ɗan damba ne kai ka sa a jikin baƙar takarda, tunda kana buƙatar nasarar ka shine faɗuwar mutum. In kuma mutum gama gari ne wanda yake buƙata don tsari akan in ka riƙe mutum ya ji kamar ƙashin shi zai fashe, in ka mari mutum ya ji ya bar hayyacinsa,
irin wanda za ka mari mutum wajen kunnen sannan ya ji ya kai wajen minti 5 baya jin maganan kowa sai ƙara. To wannan abun ne, wannan sirrin ne, wannan sirrin na ya ce ya rizika raga da shi ake juyawa. A farar takarda ne, in ba ɗan damba bane kai ka samu farar takarda sai ka rubuta, ka ɗebo ƙasan kan kabari, kowane irin kabari, ko sabo ko tsoho ko na yaro ko na yarinya. Ana rubutun kafin ya bushe ana barbaɗawa, ƙafa 7 za a rubuta, a mai da ita laya, sai ka rike ta a jikinka, za ka rika yawo da ita har tsawon kwana 41 ba tare da ka shiga da ita ban ɗaki ba. Karka kusanci mace da ita, kuma karka shiga da ita ban ɗaki. In ta kai kwana 41 kawai ka tona rami ka rufe ta, sirri ya bi jikinka kawai. Haka idan ɗan damba ne shi ma haka zai kasance kullum yana yawo da ita sai ya kai kwana 41, amma shi za ta zo masa a jikin wancan me yake da suna, a jikin bakar takarda, a bakar takarda za ta zo masa, kullum zai rika yawo da ita. Hasadi in zai buga wasansa zai sa ta a cikin hannu ya rufe da ita, ko ya sa ta a cikin safar kafa, ko ya sa ta a cikin gefen aljihun wandonsa ko wani guri makamancin haka, ya rika buga wasa da ita. Na rantse da Allah duk wanda za ka yi wasa da shi sai ka ci shi, sai dai in baka mika masa hannu ba. Amma in dai za ka mika masa hannu, hannunka ko bai je jikinsa ba, bi iznillahi rabbi sai yayi tangal-tangal ya tafi ƙasa, za ka cinye shi. Sadida ne, mujarrabun ne, maganin karfe kuma in ka samu kwana 7 kana yi, da Allah in ka ɗauki wuka ka nufi wuyanka da ita kawai. La shakka baka da kokonto ba fargaba, kar ka ji ko ɗin wani abu, kai yaƙini Allah zai yi, kuma Allah ya yi. Mujarrabun ne shi ma, a kiyaye, a jarraba. Ni ban bayar don wani ya cutar da wata ko wani ya cutar da wani ba. Na bayar don tsare lafiya da kare kai, duba da yanayin lokutan da muke ciki, yara ƙananu sai su anshe maka waya.